Malam Abba, na gode. Wannan karatu da kuma na Alƙur'ani Allah ya saka. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna a gaba nan Muhammadu. Gwani, na gode gwani, Allah ya saka. Allah ya saka. Allah ya saka. Malam, na gode. Na gode malam. Na gode. Malam, na gode. Na gode malam. Allah ya saka. Ƙaran mana. Yaushe ka shigo? Ban ga shigowar ka ba. Yaushe ka shigo? Inna lillahi wallahi ban ga ka. Allah ya saka. Jiki da sauri. Na gode malam Hassan. Na gode. Gwani nawa. Gwani nawa. Allah amin. Na gode. Allah ya zumunci. Gwani? Na gode. Na gode. Na gode. Abinda kuka mun Allah ya muku na alheri. Malam Hafizu, Allah ya biya bukata, na gode. Allah ya haɗa mu a gaban annabi Muhammadu. Malam, na gode gwani. Gwani nawa, na gode. Amin. Amin. Na gode. Ma gambo? To, na gode. Na gode. Almajiran ɗanga ana kiran wasu. Wani malam babban su mu gaisa. Kai, sanu da ƙoƙari. Kuma Allah ya biya ku. Allah ya biya muku, Allah ya ba ku wannan lada, Allah ya fasa, kana fa. Maga ka. Mana, na gode mana, na gode mana, na gode mana, na gode da soya. Wani, wani, Allah ya biya bukata, na gode. Magajin Allah ne, na gode mana, na gode mana, na gode, na gode. Na gode mala, na gode. Wani Allah saka, Allah saka. Na gode, na gode, na gode, na gode. Zama, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya shi, salamu alaikum. Ya Ibrahim, sasa, na gode. Na gode, na gode.